Kamar yadda muka saba wajen kawo muku sabon platform a wannan channel ta Bash Tech TV, to yau ma a wannan bidiyon na ƙara zuwa mana da wani sabon platform ne wanda ba daɗe da launching na wannan platform ɗin ba. Domin ko wannan platform ɗazu-ɗazun nan da safe aka yi launching nashi. Platform ɗin shi ma yana da tsare-tsare masu kyau kuma da sauƙi waɗanda ake samun kuɗi da shi. Domin ko ta wani fuska yana kamanceceniya da platform ɗin Phoenix Contact wanda muka kawo muku recently. Kuma na san da cewar duk wanda ya take Nirix ya saka kuɗin shi a platform ɗin Phoenix Contact to confirm yanzu riba yake cirewa, ya ma gama cire capital ɗin abin da ya saka. Domin kuwa dama a har kullum muna faɗa harka dole sai ka ɗauki kasada sannan za ka iya. Amma sai dai ta wani fuskan ma wannan platform ɗin da zan nuna mana yau ya fi Phoenix Contact. Saboda Phoenix Contact kana yin rijista welcome bonus na naira 300 suke bayarwa. Amma shi wannan platform ɗin da zan nuna mana yau kana yin rijista za su baka welcome bonus na naira 700. Kuma sannan za su haɗa maka da free order wanda kullum za ka na samun naira 50-50. Wanda kuɗin naka suna kaiwa minimum withdraw nasu wato 1000, za ka iya zuwa kai withdraw ɗinsu ba tare da ɓacewa lokaci ba. Cikin awa ɗaya ko ƙasa da haka za su tura maka kuɗinka zuwa account ɗin da ka zaɓa. Ba tare da na cika mu da surutu ba, daure ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin gani yadda za ka mori wannan platform har ka kai ga samun kuɗi da shi. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon ina mai roƙon alfarmar da idan bako ne kai a wannan channel dan Allah ka danna mu subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Nagode, mu je zuwa bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna mana wannan sabon naira platform din, to na ajiye maka link na rijistar wannan platform a description na wannan bidiyon, wanda shine kana taɓa link din zai kawo ka wannan fuskar. Wannan shine fuskan da zai kawo ka bayan ka taɓa link ɗin da na aje maka a description na wannan bidiyon. Platform ɗin bai da wani wahalar rijista, kawai za ka fara ne da zuwa ka shigar da number wayar ka kamar yadda aka saba, sai ka zo nan ka ɗauki wannan recaptcha wato verification code ɗin da suka sama, daga nan kuma sai kai create na password guda 6. Bayan ka gama create na password guda 6 kawai sai ka danna nan wato register. Bayan ka gama shigar da bayananka ka danna register, wannan shine fuskar da zai kawo ka, inda anan za ku ga yanda tsare-tsaren nasu yake kamar yanda na faɗa mana. Idan ka sa naira 3000 a wannan platform ɗin kullum za ka rinka samun naira 300. Sannan kuma idan ka sa 5000 kullum za ka rinka samun naira 250. Wannan abubuwa ne wanda duk naira platform suna zuwa da shi. Wannan shine a takaice yanda tsare-tsaren order na wannan platform yake, wanda duk mai naira platform ya san yanda tsarin nasu yake. Saboda kada bidiyon namu ya cika tsawo, yanzu za mu je gurin da zan nuna mana yanda za ka yi recharging a wannan platform ɗin. Idan kai wannan ka zaɓi order da ta mana, bari in nuna mana da order ne 5000. Idan ka zaɓi order da ta maka kawai sai ka danna kan order, wanda kana dannawa zai nuna maka wannan fuskar sai ka danna buy it now. Saboda ba mu da coin ɗin da za mu sai wannan order yanzu za su kai mu automatically, za su kai mu inda za mu yi recharging na naira 5000 idan muna so mu order 5000. Idan kuma ta naira 3000 za ka yi kai ma sai ka zaɓi naira 3000. Yanzu ni tun da order 5000 na taɓa zan zo nan ne 5000 in zaɓa. Bayan na zaɓa nan ƙasa ga gateway nan wato hanyoyin da za ka iya miss payment. Bayan ka zaɓi gateway ɗin da za ka yi amfani da shi sai ka danna na recharge. Yana wucewa da kai zai kawo ka wannan fuskan, wanda za ka ga anan dama suna gaya maka you should transfer 5000 correctly. Kada ka sa abin da ya sama da haka kuma kada ka sa abin da ya kasa da haka saboda gudun samun matsala. Bayan nuna maka wannan fuskar sai ka danna nan inda aka sa get beneficiary detail. Bayan ka danna wajen nan zai kawo ka gurin da za ka yi musu transfer. Nan ga sunan bankin nan kamar yadda kuke gani, ga kuma account number nasu, a nan kuma gefe ga account name. Wanda idan bankin da suka baka anan da za ka yi musu transfer zai maka wahalar nema, za ka iya zuwa ka yi amfani da gateway na biyu, inda anan za su iya baka bankin da yake popularly za ka iya amfani da shi. Bayan ka tura musu wannan 5000 ɗin sai ka zo ka danna nan I have paid check now. Za su yi processing, daga nan kawai kana dawowa kan dashboard ɗinka za ka ga sun sa maka coins ɗinka na 5000, wanda anan ne sai ka je ka sai order. Bayan ya gama processing anan wajen my coin inda kuka ga ya zama 0, to za ku ga 5000 ɗinku ta. Ina nufin za a ga kuɗin da kai depositin a wannan platform ɗin sun hau, sai ka zo ka taɓa order da kai depositin na kuɗin, daga nan shikenan ka siyi order a wannan platform ɗin. Ni wannan account ɗin kawai na yi mana misali da shi ne, amma bari in yi muku login a ɗayan account ɗin nawa domin ku ga kuma yanda za ku yi withdraw. Wannan shine normal account ina, wanda in kuka duba tun a yanzu my balance za ku ga akwai ragowar 1000. Wato minimum withdraw na wannan platform ɗin kenan. Bari in nuna mana yadda za ka yi withdraw idan kai ma naka sun kai 1000 ko zuwa sama. Idan kana so ka yi withdrawing a wannan platform ɗin ne, za ka fara da zuwa nan inda aka sami. Bayan ya wuce zai kawo ka wannan fuskan, inda a nan ne za ka jawo nan ƙasa. Kafin ka danna gurin withdraw za ka fara ne da zuwa nan inda aka sa bind bank card sai ka shiga wajen.
Nan wurin shine inda zaka cike bank detail ɗinka, inda za a yi ma transfer na wannan kuɗin kamar yadda kowane naira platform yake. Nan zaka fara da zuwa ne ka shigar da account name ɗinka, sai kuma nan ka zo ka zaɓi banki, sai kuma nan ka zo ka shigar da account number ka a last step kenan. Wanda kana gama yin haka sai ka danna nan submit, daga nan sai ka yo back ka je ka shiga gurin withdraw. Bayan ka yo back a saman nan buy bank card za ka ga gurin withdraw, nan ne inda za ka shiga. Yana wucewa da kai in kuka duba a nan ƙasa za ku ga withdraw history nawa tun ɗazu na yi withdrawing na 10,000 kuma a nan za ku ga successfully arrived an tura musu. To kai ma in kana so ka withdraw za ka zo nan inda aka sa withdraw now sai kai click a wajen. Ni yanzu zan gwada mana ne da naira 1000 wanda dama kamar yadda na faɗa shine minimum withdraw na wannan platform ɗin. Bayan ka shigar da amount ɗin da za ka withdraw kawai sai ka danna nan inda aka sa withdraw now. Kana yin haka shikenan sai ka dan jira su bayan 'yan mintuna in kuka duba nan za ku ga ta sa mana processing, to bayan 'yan mintuna za su tura maka kuɗin ka zuwa account ɗin da kake. Sai dai a har kullum kada ku manta da tsarin platform ɗin, ka yi investing na abin da kasancewar ko da ka rasa shi ba za ka wani cuci sosai ba, kuma ka iya binciken ka kafin ka saka kuɗi a kowane platform. Mu ma ba za mu so mu kawo muku abin da za ku cutu ba. Na gode da kasancewa da ni a wannan channel ta Bash Tech TV. Kada ka manta dan Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Na gode sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.